agora. Olha a cara lá já. Para, like. Kan itu dah lantam guru uba. Sai makawa da ake yi
suna godiya abubuwan da ake kawowa na ci gaba, suna godiya Allah ba da shi, kuma suna godiya himman da kake yi wurin tsaro. Tsaro suna so a tsara himma, kuma a saka addu'a a ciki, kuma ɗan vigilantin nan da ɗan kwamitin nan a tsara ba su goyon baya domin su taimaka mana wurin abin nan. Har yanzu suna godiya tallafi da ake yi, amma suna fatan Allah za a ci gaba da wannan tallafi da girma. Za a shiga siyasa, jama'a suna kira ka ɗauki mataki, ka zama da abin misali ya zama baban gaskiya a jihar. Wannan siyasa babban cuta ne ga yau. Wannan siyasa ƙarshen zama a mana ce, muna fatan ka ɗauki mataki da Masha Allah. Allah ƙara lafiya.
dongri. Cara la vida. Thank you.
aka dura ni jikin ruwa. An yi sallah lafiya? Masha Allah, sannu Allah ya maimaita mana.